Rahmanir Rahim, fasaha aƙida ta Alhaji Aƙila Aliyu. Waƙa ta ɗaya, saƙo a hannun mumini. Saƙo a hannun mumini zai kai shi ba wani bimbini. Ni na kira sarki gwani wanda ya samar da ni. Ya alhaza ya kun gani, ɗimbin buƙata ce da ni. Sai dai yawan rauni gare ni, akwai rashin ƙarfi a ni. Ba yau bane ma tuntuni, ni ka son aje makatan da ni. Raina shi na can tuntuni, nan ne jiki ya tsayar da ni. Ikon ta'ala ne gwani, bai ta da ni an je da ni. In yayi nufi wani zamani, gaba sai a hau arfa da ni. Ya alhazai ku tuna da ni, gun addu'a ku shigar da ni. A cikin ta don sarki gwani, Allah shi sa ku faɗar da ni. A safa da marwatun kuni, arfa ku hauta gani da ni. Hajiya da alhaji mumini, hajiya da alhaji muminai, ki tuna da ni ka tuna da ni. In za ku jifi tsakonkwanin, jifa ɗawafin madani. Nuni nake a gare ku ni, niyyar ku dai ta haɗa da ni. Ya ar-rasulu kula da ni, ce ne a sanya zubin da ni. In har ka sa baki ina jin ai ziyarar madani. Ina mace ban je ta ba, ƙaunar ka ta gamsar da ni. Allah shi sa in je ta ni, amina don sarki gwani. Ba ni ba kowane mumini, ko da a bayan zamani. Allah shi kai mu je da ni, a cikin gajeren zamani. Ya alhazai tashin kuni, matuka ya je dantar da ni. Jirgin kucin da shi ke dirin, tashinsa ya rikitar da ni. Ya ɗaɗɗaga mini hankali, wayyo ina ma dai da ni. Ya dagula mini zuciya, kunanta ya hidimar da ni. Natsuwa ta faskara nan garan, bege shi na zautar da ni. Sai hankali na ya tumanya kan rashin tafiya da ni. Don ni aƙilu akwai yaba na zan a wannan zamani. Dukkan musulmi mumini zai ce ina ma dai da ni. Mai addu'a domin kuni, ta gama da kowane mumini. Allah shi kai ku da lafiya, ya rabba ya sarki wani. Ya rabba na dawo da su, kuma lafiya su tarar da ni. Su iso da jin daɗin jiki, bayan kwaci bayan bini. Amina amin rabbu amin, yahuwa cewar gwani. Ni ne aƙilu aliyu ke salama da kowane mumini. Begenku ya zautar da ni, tafiyarku ta shagalar da ni. Ku yi gaisuwa ga rasulu kakan alhassan ku isar wani. Kakan Husaini abin yabo a gare ni kowane zamani. Kun daidi saƙon nan da na yi muku, Allah sa kuma yi wani. Na ba ku saƙon gaisuwa gun Mustapha ku idar wani. Ku karanta wannan gaisuwar gun Mustapha ku idar da ni. Ku karanta wannan gaisuwar sosai kamar dai shi da ni. Ladan ku na ga Ubangiji, amma a ɗan kusurawa ne. Ba ɗan surut ɗan sita ba, jimlar rabon a yi duk da ni. Kuma rarrabar mu ta ku da ni. Sha'anin shi na rikitar da ni. Ya bani ciwon zuciya, miye yake warkar da ni. Sai saduwar mu ta ku da ni, shi ne dawa'i magani. Ba shi kaɗai ba tsaya ka ji, har yau da sauran magani. Ba nan kaɗai ta takaita ba, ƙarin bayani ne da ni. In je Madina gurin Muhammad min sahihin magani. In durkusa in gaida shi, na san shi na amsa wani. In miƙa kuka na garai, domin shi maganta wani. Komai na roƙa gunsa duk, na san shi na sama wani. Hannunsa hannuna kuwa, Mahmudu zai damƙa wani. Na tabbata na gaskata, maula ya za shi kula da ni. Na gaida maulana Muhammadu dai jakada mumini. Tsira amincin rabbana su yawaita kowane zamani.
a gare shi har abada kuwa matukar kurewar zamani. Matansa ‘ya'yayensa alu sahabu na gaishe da ku. Matansa ‘ya'yayensa alu sahabu na gaishe ku ne.